gyara ke yi kuma cuta ke yi a garejin barau. Tunda muke a garejin nan. Ke! Kina ina? Za ki tura mahin dina. Kin ga idan kika ce za ki tura babur dina sai na fasa miki kai don abinki. Kin taba ganin mace ta tura babur? Me ba da ka? Ba fa na san irin wannan fa, ba na san rahin mutuncin da kike mun, na rantse da Allah. Wallahi tallahi mun aljanu na suka tashi in ba sai in bi ta kanki ba, kada Allah ya mun gafa. Muka ce dan kai za mu tambaye ka zikirin kasa nan. A'a ganin Sokoto za yi. Wallahi can Sokoto na. Can wurin Shehu Usman dan Hodiyo. Wallahi za mu ta zikirin shekara gidan mu ma suka kwana. Ko mutum ya zo Suma da wane suka kawo. Kuma zan zo dole sai na gaya maka? Wai kina nufin doya ni da na je ban fatsa ta a rijiya dole sai kin gaya. Ba lalle bane in gaya maka saboda wanda suke aiki a garejin masu suka kawo. Waye ogan su? Ka san iyayenmu na gane. wallahi Ka san yadda za ka yi muku da a garejin barau.